Sadiya Sayyada wadda take wa kanta laƙabi da Sadiya ta Annabi ta saki wani bidiyo wanda take rawar batsa a ɗaki. Idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel ka danna mana subscribe kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu. Sai ku biyo mu domin mu sa muku abin da muka faɗa muku ku tabbatar da idanuwanku. Sai kuma matan nan bata tsaya iya wannan bidiyon ta wallafa na iskanci ba, ta kuma wallafa wani bidiyo tana shashafa cikinta saboda ta samu ciki take nuna duniya tana da ciki, to san me take nufi ba. Shi ma ku biyo mu don mu tabbatar muku da gaskiyar al'amari. Albarka a duk harkokinki sai da Sadiya Haruna, wallahi ake kin jamaki. Sadiya ya daga darajar Sadiya Haruna.